addinin musulunci. Jami'in tafiye-tafiye ya kamata a hukunta. Za mu duba lamarin insha Allah. Za mu duba. Wannan zanga-zanga na lumana malama Sirila Ranjan ce ta fara shi. Yanzu idan duniya gaba ɗaya koma kan ƙasar Pakistan, inda ake kira ga gwamnati da ta samar wa Chandru adalci a bisa hukuncin da aka yanke masa. Kuma ana zargin kotu da yanke hukunci ba tare da bada cikakken dama a yi bincike ba. Na zo tun daga ƙasar Indiya ne domin kwatan Chandru. Malam Chandra Shekhar, mutane ire-irenka da ke zuwa daga wasu ƙasashen ya kamata a ce sun san dokokin ƙasarmu kuma su bi waɗannan dokoki sau da ƙafa. Kuma ka sani waɗannan dokoki na wannan ƙasa sun kasance ba wai sabbin dokoki ba ne. Ba wai ni ne da sauran abokan aiki na muka ƙirƙiro ta ba. Doka ce da ta yi fiye da shekara 100 ana aiki da ita. Saboda wannan doka, mutanen ƙasarmu suna tsaftatacciyar rayuwa. Mutanen wajen wannan ƙasa da ke zanga-zanga ba su san laifin da ka aikata ba. Saboda haka za mu yi amfani da wannan zama a nan domin sanar da su wato ainihin laifin da ka aikata. Kama ka aka yi da tarin miyagun ƙwayoyi, an kawo ka kotu kuma ta kama ka da laifi. Hukuncin ka hukuncin kisa, nan da wata ɗaya za a zartar maka da wannan hukunci. Muna kira ga kotu da ta duba wannan hukunci da ta yanke ta yi sassauci a kai. Bakin kokarin ki shida sun riga da sun sa cewa dole sai sun kashe ni bayan da muka yi. Yanzu wannan wani irin zalunci ne? Muna ji muna gani? Ba komi. An zalunci Iqbal. Haka zalika ni ma an zalunce ni. Rayuwa kenan. Ba komi. Akan sanki ne. Ya haƙuri yalla bai. Madalla. Wannan fuskar kamar na taɓa ganin ta. Wannan ai Malik ne. Malik! Ka kalli wancan yaron da kyau, yana bayana. Kai Malik! Ni na turo shi wani aiki a nan, na haɗa shi da jakar miyagun ƙwayoyi, ya daɗe da shiga hannun hukuma. Amma ya kai har yanzu yake rayu. Wannan bai damun ba, duniya ba ta san cewa ina raye ba, kan gwamnatin Indiya ta sani, lallai a shege shi. Sha ka fahimta? Nan kasar a matsayin Abdulrashid suka sanni. Shekara 15 ne ina gina kima. Yau an wayi gari. Ni dan kasa ne a nan, mara tabo ko dai na laifi. Kun dai san aiki tukuru da ne wajen ganin cewa na shirya mutuwata ta ƙarya. Sanin kanka ne, sai da na sha wahala sosai kafin na samo mutumin da yake kama da ni domin wannan shiri. Abin tausayi bai sani ba. Gadas zare na shirya masa za a sheke shi a ɗauka ni ne, wanda bayan hakan an yanke cewa
Malik ya mutu. Shirina ya yi nasara. Yanzu duniya ta gamsu cewa an rufe babin Malik. Shikenan magana ta kare. Daga nan aka rufe kundin. Gobe zan girbi sakamakon shirina na tsawon shekaru. Zuwa jibi, hatta an bani sai na fi shi kuɗi. A taron gobe, Yarima zai buga min hatiminsa. Saboda haka ina son gaya ma, san ba na so a samu wata matsala. Domin in har aka samu matsala ba za ka ji daɗi ba. Ina da fatan ka gane jawabina. Ba abin da zai faru. Yau kuma na ga budurwar wannan yaron a farfajiyar kotu. Mai yiwa ita ma ta san wani abu a kanka. Ya kamata a yi wani abu a kanta. Wace ce ita wannan yarinyar? Wace ce ita wace ce? Lalle a samu wata! Mara mutunci! Sai yanzu za ka gaya min wannan da na shege ka anan. Kawai zan kyale ka ne saboda kai kadai ka santa. Abin da nake so lalle ya samu ta shege ta. To labai, zan yi wani abu a kai. Dama ka ta karshe kenan. To labai. Nan gaba ba zan baka raye ba. To labai, na gode labai, na gode. Zan jima. Barka da warhaka. A yau ne rundunar 'yan sanda ta samu nasarar harbe wani ɗan ta'adda a wani musayan wuta da ya gudana a Kwalaba. Wannan tantirin ɗan ta'adda mai suna Sultan Malik Shah ya jima ana neman sa a ƙasashen duniya bila adadin. ACP Anwar ne ya samu nasarar harbe shi tare da jami'ansa. Me yasa kake duka na? Sunan da yafi karfin ka furta. Malik. Sai na shege duk wani karen Indiya da ya zo nan, kamar yadda na shege na baya. Ka san me? Za ka haɗu da budurwarka a jahannama, domin ita ma yau za mu shege ta.
ga ramuwar Iqbal. Bari buɗe maka ƙofar ko?